wasu ne suke kallon wai ko zan sauki Tinubu ko zan sauki wani ba magana suka, duk wanda ya abba daidai bai idan ka zo ka faɗi magana za a ce ai suka shi ne ko kuma suka bare ni kuma da yake wallafa nake ko kuma waka nake yi za a ce a to ai daman mawaki ko kaza kuma duk wanda zai mun adalci in dai mawakin ne kai ka san irin mawakin ba wai irin mawakin da ke tunani bane, ba mawakin neman abinci bane ni, ina iya noma in ci da kaina, ina iya noma in iba in san ma wani ma, saboda ka ni ba wai neman abinci nake ba. shi yasa duk za ka ga mawakan za a kira ka nan ka tafi a kira ka nan ka tafi a kira ka nan ka tafi, amma rarara inda yake a nan yake, kuma alhamdulillah Allah yana ba rarara nasara a inda yake ai nasara. Amma duk wasu mai aikata yan janumu jan mawaka ka san ba za su iya haƙuri su ce wai nan layin su bane. Duk wanda ya sani ya sanar da abu biyu ne, ina da mai gidana Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo a yanzu ma minista ne dai ya kasa da izinin ubangiji, to kaga me zan gode ne ya kasa zan can ubangiji kenan. Ta ai wannan ba layi na bane, kuma ni ba al'ada ta bace ba. Dole wanda zai gaya maka rarara yana da ra'ayi ne, idan na kama hanya hina karshen ta. Ni ban da irin wannan in ce ko zan yi kwaɗayin gwamna ko shugaban kasa ban yi kwaɗayin shugaban gwamna, kawai ni nan layi na ne to nan layi na ne, shine yake kasan shine bambancin mawaka da mawallafi. Kasan shi yanzu ya gaca in mai bargadar waka ne, shi inda zai samu kuɗi duk inda aka kira shi zai je. To ni gaskiya ba haka nake, ba tsari na bane, Allah ba ya gaca jam'iyyar kirki mata ne da yawa, jam'iyyar kirki ma sun nemi musu waka wani ya gaca wata jam'iyyar wadda ita kanta ma ba ta san ina take ba. Ita nasara. Tatin tana nan, ai daman ita kungiya ce mai nusantar da mutane. Tatin aikin ta kamar ina ganin abin da wasu ba su sani ba, ita tana nusarwa ne akan aikin alheri. Kawo wannan lokacin da muke ciki yanzu abin da ya kamata tatin mutane su rika yi, to shine ya za ka yi ka je ka taimaka ma na kusa da kai ya taimaka ma na kusa da shi, za ga da an samu sauƙin rayuwa. To duk da muka ɗauko harkar tatin haka take. To wallahi ban san kuma kungiyar ba, kuma kuskuren da kai shine guda ɗaya, tun da ka ce mawaƙan siyasa ni na san ya aikata zagin mahaukaci duk duniyar siyasa ba wani mawaƙin siyasa mai aikata wanda ya kai ni lamba ɗaya a ce wannan ne layi na siyasa, to nan ne ka gane. To ina ganin dai akwai dai mawaka masu barbarin siyasa, ka san akwai mawaka wanda zai yi waka can zai yi wakan nan, ka gane. To idan wannan mawakin ne shi kaga kawai in ma za ka yi mu'amala da shi a inda yake ne, zo ka yi ka ci abinci shi da shi zo ne ma. Amma nan in a gina aƙida ne a ce ta siyasa a ce wannan layin shine layi, to mu ne muke yin wannan. A'a ba wai an biya ni ba, na dai ji daɗi saboda ni da kaina ina yi musu muke jawo wanda suke harka fim su yi amfani da lokacinsu da damarsu su shigo harkar siyasar nan, saboda dole ita harkar fim nan kamar tana da lokaci. To idan ka zo ka juna da harkar siyasa za a ga abubuwan da aka ce abin ya dan ƙara faɗi wurin taimakawa. To ni na ganin wannan shine wannan abin da aka yi, na ji daɗin shi sosai. Nuhu ya zama MD a gwamnatin da na kafa, wadda kuma ni da shi Nuhu in ka tambaye shi ni da shi na taɓa cewa mun taɓa yin zama akan lallai ina so ya fito sanata, kuma Nuhu nan a cikin mu aka ɗauka aka bashi, kuma wannan kujerar ba ta da wani ginshiki wanda ya wuce ni, ita wannan kujerar ta Nuhu. Ito kamar magana tsakanin da Aisha Umaira an tambaye ni wancan karan ko waye tambayan na faɗa na ce masa kuna da kyakkyawar alaƙa yana nufin mutumin da ka yarda da shi, kuma duk wanda ka zagaya a cikin industry hatta including kai baka yi saka ce ga abokin faɗan Aisha ba, in ma an yi faɗan da ita za ka tabbata ita ce da gaskiya.
kuma in ka ba ta haƙuri za ta haƙuri duk da ita aka cuta, ita aka ce ko ita aka cuta a cikin hidimar. Ka san kowa zai ce Aisha, kowa zai iya faɗin albarkacin bakin shi. Waƙa dai kamar yadda aka faɗa, Aisha Humaira ce take yaga ta yi fim mai suna A Cikin Biyu, wanda na masa waƙa, wanda to a ciki ne mata waƙar. Waƙar kamar ta fim ce, wanda shi MD ma'ana sarki kenan Ali Nuhu, shugaban yan fina-finai na Najeriya gaba ɗaya, to shine ya hau wannan waƙa, dan a fim din shine mijinta. To ina ganin asalin dai wannan waƙa kenan. Ita waƙar ta da ƙura, dan an yi waƙar ba magana yaban kai. Daga shekara 10 zuwa yanzu ba a taɓa waƙar titirin nan kamar Aisha ba. Kuma ni ba wata kwalliya na waƙa ba ne, a'a kawai waƙa ce na yi ta fim. Aure daban ai. In aure ne ai kai wannan ya ce abu ne wanda ba zai buyi ba. Wanda kuma shi aure lokacin shi yayi, ko kuma in wata magana ce ta aure in ma ta buyi za ta fito. Tunda ba wani abu ne wanda za a ce na aikata boyayya, amma dai wannan abin da ya take alakar ana cewa yar biyu ne mu, ko kuma muna da kyakkyawar alaka da ita. To ofis ne take, kuma ofis din nan duk wanda ke ofis din yana jin daɗin ne ake cewa zuwan ta ofis din. Ba ma iya ofis din ba, duk ofisoshin da suke na industry ba wani wanda zai ce baya alfahari da ita. Sai dai in wanda daman shi idan kawai zai ce a ni bana kaunar wani ne, to kuma wa'annan daman me zaka da su.